Sharif Production. Ya mabuwalla ku tallafa min dauki ku mun maulana ya shugaba kuna a cikin yanayi ku mun dauki ce na zo mun gana da da ni kwana biyu ba mu gana ba kai mun dauki wuce na zo na mu gana da ina da kuɗin dauki kwana biyu ba mu gana ba ba ga gani maulana kiwar kuni Ibrahim rahamar ka nake kwadayi ainihin rahmat rabbani sirrin kai lahu wannan da kai shi wanda kamar hakan ka sani nai ko salati zani sai dai mu faɗa kai mai magon hidimar kawai da kake yi wa sayyidina a sa'alaye ne da asahaba baitina gashi hana mu wanda sun rike hannuwanmu na shakti jani da shehu kaula marhama ya tsali rubina na kuka yin ɗauki ba na ba mu gana mini maulana kiwar wuri warka nake ya habibi murshidina ku aga zamin gobe ce zo ni mu gana ya muradina kai ne salamar ruhina da jiki ku yo dauki ku aga zawa bawanku wannan da ke gwanon mulki na hawa zunubai na bisi ku sauke ni domin na jo su muradi na ya amadu kuma ku yarda da ni domin batula tsokar ka sayidina ku bar ni da ku abada duk shamukan ga ku dauke su domin imama ali shugaba ba dan ni ba maulana ki bari ni abin nemana bai wuce dai ba ku ba ku yi mun dabarin ku cikin ku ya sai ma buri abinda ya zama babu ku ku yi mun dabari duk abinda akwai kuɗa hasar ku saka ni amali kusance ne ko hidima ko hubbu mahabba ko salati ne ko saduwar mu da ku maulana ko yawan baitocin ku habibi sayyidina a komi inda abun ku ne na zamto na haidi domin sayyidina Hassan Hussein ku yi mini shi kar da tari dani komi idan dai a kuna na kuka yin ɗauki ba na ba gana ba ba ga gabin maula
kasance a koda yaushe tare da shi. Lokaci ya yi imam kai za ka ɗore na. Dai kamar haka nan zan ƙara kuka tare da kunci na sashi cikin shara na ɗau a shana na wallamai. Ba ni ba shi tun daga habibi tare da ni za ya damu na inda da kai ya habibi na. Maulana ji wani da kamar shin saduwa kullum na yi mata gulalai ta canza min duka tanga tsakani da masoyi wanda nake kauna da sanda ya wuce in yi batu ko da za na faɗa ban san ta ya zan so ba. Habibi ina son ka, annabi ina